Donc wannan shine don kun gani independence energetic yanzu kenan an yi kuloci shi wannan gashi da suna komite kin wannan da aka yi na reflection bisa kan haraka na program kin wannan program kin electronuclear wannan da za a yi don ka ya shahi sati biyu ana yi yanzu an yi kuloci shi to Allah ya sa mu dace don kenan kun gani da Rosatom yanzu mun yi sinye kin accord saboda a cikin accord kin akwai transfer da technology ba kamar da ba yanzu kun ga 'yan China sun dawo le respect la s'impose le respect s'impose 'yan demokradiyya ba su kama kima a Nijar yanzu 'yan China lokacin da suka fara makircin su da 'yan CNSP suka gano su shugaban kasa ce a'a ku dakata bayan raba da wannan bayan raba da a cuci kasa ta to haka ne yanzu 'yan China dole suka dawo kun gani a shekaran jiya suka ce yanzu za a ƙara lalle a diba a kyautata a kwatanta adalci tsakanin ma'aikatan China da na Niger kuma kwantirakin wannan za a yi revizikin shi a bi shi a bisa kan ka'idar da 'yan CNSP suke so a bisa kan ka'idar da General Darmi Abdulrahman Chani yake so na Niger ta huto ita ta ci riba a yi ganyen mu mu ce ba mu cuci wani amma ba za mu bari bone cuce mu kamar irin yanda ake da sai dai ko tsakaninsu da su da 'yan siyasa su yi kashe mu raba shi yasa da aka ma ba zum kude ta talon ya ce a ina ta tashi kawai gara a kai musu yaƙi saboda talon ya san abin da suka yi talon ya san abin da suka yi talon ya san abin da suka yi to Allah ka sa mu dace a bar wannan fagagin yanzu to don ka kenan yanzu kun gani yanzu gashi na independence energetic mun kama hanya yanzu wannan program na grand irrigation shine independence alimentaire kudiba mun ci gaba yanzu gashi nan jahohi nawa wannan program kin ya avance yanzu wannan babu wani bata lokaci shekara biyu to da Allah tun da aka bada independence ina muka taba samun ita irin wannan dama da muka samu a bisa kan hwai na zinariya wa'ansu wa'anda ba su san ko su wane ne ba ba san ciwon kansu ba san jiya ba ina Nijar ta hutu wai suke nema wa'ansu suna addu'a su gani a'a wannan mulki ya zo ƙarshe wa'annan ku bara gurbi ne kuma ba ku san ciwon kanku ba ko wa'anda suke zagon ƙasa ko wa'anda za su haɗa kai da turawa wannan a cikin tradition na wannan revolution da sauran nan bindige su ake yi wa no c'est à dire ça fait mal abin akwai ciwo ne kwa to Allah ka sa mu gane Allah ka sa mu gane to don wannan su ne ababe na ci gaba da muka samu yanzu ku diba nema ma kasan mu kima yanzu harkar visa yanzu ba lokacin da tura suke ta mu shigantaka ba visa in za ka je nema sai an baka wahala can sai an baka wahala nan kuma ka je ka bada kuɗin ka kuma ka yi eshuwe a hana ka kuma a ce ka komo article waye a baka waye Amurka rada ta ga dama ta ce tarihi bata bada visa rada ta ga dama ta ce ta bada Trump ya ma mutane shigantaka yanzu gashi nan Trump daga nan mutane ke kwasa kuma rashin sanin ciwon kai na 'yan Afirka wai yanzu sai tura su Uganda ko da wannan gata da suna da Rwanda garin Kagame dan Allah ku diba ku gani yanzu kwanan nan shekaran jiya gada ya turo ta bag ta immigrant wanda aka kwaso daga nan Amurka wacan za a je a zubda su shara ina za a zubda ta Afirka Trump ya ce Afirka shit hole country ya ce Afirka ya ce poubelle ne ya ce pays de merde shine yanzu a shekaran jiya wai ke cewa zai zo alaka da 'yan Afirka to moi je conseille les pays de l'AES de faire beaucoup attention à ces pièges là mi hankali da wannan tarko na Donald Trump oui c'est un président transactionnel kamar yadda na hodi tun lokacin da aka zabe shi to amma Trump c'est un grand raciste in kana nema in ka zo bisa kan Trump ka kare bai ganin kimar bakin mutum yanzu shekaran jiya da Trump ya tura da karfi wai aje a yi deloje kin Maduro president na Venezuela wanda ba yau ba suke bayan shi wanda har suka je suka yi kirekin wata revolution de couleur suka je election ya ci aka zo aka wani aka ce awo shi ci John Guaido ake ce mishi shi kuma wannan mutumin Amurka ne amma duk da wannan John Guaido kin da yake Maduro il est populaire et c'est une révolution là-bas da karfin shi ya tsere ya bari da Amurkawan da suka darme mai gindi da Yahudan amma dole ya bari kuma yanzu Maduro ya mobilize kin beaucoup de gens ya tada su ya ce Amurka ta zo iya jiran su suna can hoda navir da wani wayewa an taiwa Allah kaɗai san abin da zai kare a can saboda mai shi saboda arzikin man da gare shi to irin wannan mutanen za mu yarda su zo su rabu da mu kuma bisu manciya su kamar yadda na ce tarko ne suke nema su duk yanda za su zo sun hodi a nan
a wani hirin da aka yi na Sena suka ce duk yanda za a yi wannan kasashe na IS sai mun samu mun yi yanda za mu yi mu ga mun kawo matsala a tahiyar wannan tasu, wannan shi kadai zai hudda mu, saboda su sun ce wannan su abincinsa a Afirka ke. Horon shi yanzu kun ga Macron ya rikice har zuwa yake yi, saboda su da karfi da yaji suna gani kawai dole sai Putin ya faɗi za su samu dama. Saboda me suke nema Putin ya faɗi? Saboda Afirka, saboda Putin ya musu kaka gida a Afirka, shi yasa suke so dole sai an kama ma Zelensky, dole sai an kama ma Zelensky, saboda in ba Putin ya faɗi ba ko Putin aka raunana, Afirka nan za ta musu wuyar ɗauka. Shi yasa nake cewa mu karfafa alakar mu da Rasha da Iran. To Turki ita ma to da dama dai, saboda mu musulmi ne, saboda sai mu yi amfani da musulunci kuma, tunda an geopolitik ba ka da wani aboki wa kawai wannan ke da zantere a bisa kan harka ta yanayi na siyasa ta duniya, babu abu taka sai dai abin da za a samu. To wannan shine kuma 'yan Iran yau duk wani abu da za mu je ko na diplomasi, zan ba ku wani abu, wata shawara musamman 'yan CNSP, shawara da nake bada, in za ku tafi Iran ko wani abu za a yi, ku ɗauko 'yan Shi'a ku tafi da su da rawanin wannan su sa, in suka tafi suka gamu, hal Ayatollah Ali Khamenei zai receive workin su, suna da